ka ba mu ido. Amin amin. Ubangiji Allah ka ba mu ido. Amin amin bijahi Rasulullahi za ku gani. Sallallahu alaihi wa sallam. Kanin yayi yayan an kusan kai ku makarantar Sif Ibrahim Inuwa to ku taho a can abinci mata ke muku abinci kai da ka halice sama da kasa Allah ka bani miliyan 313 Allah ka mini mai laji na shanu da raguna da awaki da bahuwan dabino Allah ka